أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi a Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi karfin mu Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alƙur'ani dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Jama'a masu saurare mu abin da muka zo maku da shi a yau wato a wannan yammaci insha Allah tabaraka wa ta'ala shine sirrin mallaka. Da yardan Allah idan ya kasance kana aikata aikin mallaka baka samu nasara ba ka yi kokari ka je ka aikata wannan, ko baka yi imani da shi ba in ka aikata shi sai ka samu nasara saboda karfinsa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin mallakan da muke so mu bayar jama'a dan Allah kar a cuta wani mutum da shi. Kai ka ce zaka je ka zalinta wani mutum ko wani mace ka je ka yi mata mallaka ba dan ka aure ta ba, wallahi ba mu yafe ba kuma kai da Allah. Na'am, domin wannan asrarin namu idan ka ga mun bada irin wannan mallaka ko wani rufin baki daurin baki kenan muna bayarwa ne saboda wanda suke cikin wani hali. Misali yanzu akwai waɗanda yana da yayye yana da uwa inda zai iya taimaka masa kuma gashi yana cikin kunci amma kuma gashi ya ki taimaka masa. Idan ya yi amfani da wannan mallakar ɗan yayansa ya taimaka masa babu wani laifi daga ciki. Kuma ga waɗanda yake so ya auri wata yarinya idan kuma kana son ta da aure fi sabilillahi tsakaninka ga Allah kana son ta ka aure ta kuma gashi kuma kana son ta sosai kuma ta ki bada haɗin kai ka aure ta, ka yi amfani da wannan mallaka insha Allah za ka aure ta. Kuma ina waɗanda wato mata aure inda mijinsu akwai wasu mazan suna da kyau a waje ba su da kyau a ciki, idan aka ce a waje ka nema 1,000 a wajensu sai su baka 5,000 ma, amma idan matan da suka aura uwar 'ya'yansu aka ce ya nema naira 500 wallahi sai su hana ta. Irin waɗannan siyasa muke bada irin wannan asirarai. Kai ma za ki iya yi wa mijinki insha Allah zai dawo daidai yana yin daidai duk abin da ake so a gida yana yi maku da yardan Allah. Jama'a wannan sirri mai karfi ne da Allah kar a yi cuta da shi dan Allah. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci da Allah a yi sharing. Idan kuka yi sharing shine zai ba mutane da yawa dama su ma su amfana da wannan sirrin. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa samun ganyen tumfafiya. Ana zuwa samun ganyen tumfafiya. Ana so ka samu guda 7 ganyen masu fadi sosai guda 7. Amma da safe aka aikata wannan aikin, ana farawa a ranar Juma'a da safe. A ranar Juma'a da safe ake fara wannan aikin. Kuma ana yin shi ne a kwana 3. Insha Allah wannan bismillahir rahmanir rahim shine ake kallo nan da aka yi shi a juye. Haka zaka rubuta shi. Aka yi shi a juye. Haka zaka rubuta wannan bismillahir rahmanir rahim a juye kamar yadda kuke kallon sadin nan. Idan zaka rubuta zaka buɗa wannan minjaye kuma da hakurin nan zaka buɗa su minjaye guda 3 ne a ciki kuma da hakuri guda 1
zaka buɗa kamar yadda kuka ga an buɗa a cikin wannan rubutun. Idan aka za rubuta a kan ganyen tumfafiya, za a rubuta kafa ɗaya a kan ganyen tumfafiya guda ɗaya. Sai a sa suna kai da kake so ka mallaka, ka sa sunanka a sama, wanda kake so ka mallaka ka sa sunansa a ƙasa, kuma ko ka sa sunanta a ƙasa. Ina fata kuma in dai kai da kike so ka mallaki mijinki ko wani, insha Allah, ko saurayinki, sai ki sa sunanki a sama, sunansa a ƙasa. Insha Allah sai ka rufe min jaye. Idan ana cikin rubutun ba a rufewa, idan sai an rubuta sunan sannan za a rufe min jaye kuma da hakurin nan. Bayan haka kana yin rubutun, idan ka gama duk guda 7 din nan, sai ka haɗa wutan garwashi. Idan aka haɗa wuta na garwashi, sai ka ɗau wannan ganyen tumfafiya sai ka haza a kai. Idan ka aza a kai, sai ka yi ta karanta suratul fatiha, wato alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin zuwa karshe. Kana karanta kana tofa, kana karanta kana tofa har wannan ganyen tumfafiya ta gama konowa. Idan ta zama toka, sai ka kara ɗau ɗaya, sai ka kara aza a kan wannan garwashin, ka kara ci gaba da karanta suratul fatiha, kana karanta kana tofawa, kana karanta kana tofawa. Amma idan ka fara ɗau na farko kana sawa, sai ka kauniya, ya Allah ka mallaka man wani, ka mallaka man wance. Kuma in dai aiki aka sa ka, sai ka ce ya Allah ka mallaka ma wani wance duk abin da yake bukata daga gare ta ta yi masa, ko duk ka mallaka ma wani wancan, kuma duk abin da yake bukata daga gare shi ya yi masa. Ina fata an gane. Idan aka yi wannan niyya, sai a tofa, sai a fara karanta suratul fatiha, ana tofa har ya kone. Haka za a dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya ana azawa kan wannan garwashin. Idan duk an gama su, sai dai ya gama konewa sannan za a kara ɗaura wani. Kuma ba sai wannan ganyen sun bushe ba, a lokacin da ɗanyen ganyen da ɗanyensa ana gama rubutun za a ɗaura. Kana gama rubutun da baki ɗaya za ka fara ɗaurawa. Insha Allah idan ka gama da baki ɗaya, wato guda 7 din nan, sai ka yi wato iza ja'a nasrullahi wal fatih fatiha kafa ɗaya, sai ka karanta kul wallahu ahad kafa ɗaya, sai ka yi wa annabi salati 100. A salati annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka yi kafa 100. Shikenan sai ka yi addu'a, sai ka tashi, sai ka je ka yi sadaka ko kosai ko waina kuma ko dabino, duk abin da ya sawa ka je ka yi sadaka da shi. Wato ranar juma'a kenan da safe za ka yi da safe, za ka yi da daddare, kuma washe gari wato ranar asabar ka kara aikata haka, ranar lahadi ka kara aikata haka. Shikenan idan ka yi sadaka na karshe, shikenan in Allah ya so yadda duk abin da aka nema da wannan mallakan, da yardan Allah za a dace. Allah ubangiji ya ba mu sa da nasara. Wannan mallaka ne mujarrabun na gaske. Jama'a a yi kokari a rike shi da hannu biyu. Na mun ba ku ne saboda sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya yi wa annabi salati, shine izini wannan. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓan mu a kan lambar wayar mu, ko a tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shi ne farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana karawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Kuma za a iya aje mana tambayan ku a comment section namu, dan in Allah ya so yadda za mu ba da amsa. Na'am, Allah ubangiji ya shige mana gaba, kuma ya haɗa mu da wanda suke son mu dan alfarma, wanda suke son mu, wanda suke kaunan mu da alkhairai dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.